Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan fili namu. Filin da yake zuwa muku yake taɓa al'amura na mata a ɗan gajirtaccen lokaci. A yau ma idan Allah Ubangiji ya ba mu dama ina so mu yi magana akan abin da ake cewa aure. Ya kalman aure yake? Aure wani irin babban magana mai fa'ida ne ga al'umma. Domin kuwa duk rayuwar da babu aure wannan al'umma ba ta ci gaba. Domin idan ya kasance ana rayuwa ne kawai kamar na dabbobi, wannan al'umma za a same ta a cikin mummunan yanayi. A wannan fili namu na Moment with Bilki Sambo za mu yi magana akan kalman aure. Ya kika ɗauki aure a al'adanku? Ya kuke gabatar da aure a cikin addininku? Aure dai wani abu ne mai daraja wanda yake ba da farin ciki, yake ba da kwanciyar hankali wa al'umman da suka haɗu suka ga ya kamata su yi zama irin na aminci da amana. A duk inda aka zauna tare dole za a samu tashin hankali, za a samu ɓaraka, za a samu rashin yadda da amincewa akan wani dalili da shi miji ya hango ko ita mata ta hango. Amma da shike aure ne da aka ɗauke ta da manufa guda ɗaya, zo mu zauna, zo mu ɓata, domin ba yanda za a ce an zauna an yi zama 100% babu tashin hankali, babu rashin jituwa. Amma dai kar mu mance, aure yana da fa'ida, yana da daraja, yana da mutuntaka. A duk inda kaga miji da mata suka kasance ba mai ce musu me yasa aka gan ku tare, babu zargi, babu zato. Ashe kuwa aure yana da wani irin babban security da kamala da yake kawo al'umma. Akwai wasu wanda wannan waya ita ce ta yi sanadin haɗuwansu suka yi aure. Akwai wasu kuma wannan waya ita ce ta sanadiyar lalacewar aurensu. To, 'yan uwa, idan muka yadda akan cewa aure shine mutuncinmu, shine kimanmu, shine darajarmu, to ko ya kamata mu ɗauke shi da wannan kalma, mu ɗauke shi da wannan daraja, mu ɗauke shi da wannan muhimmanci. Dole za a samu matsala, amma mu sa kalman haƙuri da kuma juriya a cikin al'amarin. Ba abin da kake samu a duniyan nan cikin sauƙi. Dole ne za a samu rashin jituwa. Akwai lokacin da za ka ga mijin nan zai maka abu kamar ba shi ne wanda ya dinga binka, ya dinga I love you lokacin da ake neman aure ba. Amma ana shigowa sai ka ga halayya daban-daban sun canja. Kai kuma ka shafa ganin fuska kullum shafe-shafe, rausaya, wani irin yanayi da kullum take maka. Amma ana yin wannan aure sai ka nemi wannan abubuwan da idan dalilin su ka bi sai ka rasa. Duk me ya kawo haka? Idan ya kasance an yi aure domin waɗannan dalili ne. Wasu sukan yi aure domin kawai dukiyan da gidan da yarinya ta fito, wanda daga baya idan babu wannan dukiya sai ka ga wannan aure ya shirmince kafin a je ko ina. Idan ka aure ta domin kyawunta, wata ran za a wayi gari wannan fuskan da kake gani babu shi. Wasu lokuta za ka aure ta domin mukaminta al'umma. Idan wannan mukamin ya subuce kuma ya za a yi kenan? A kalma, a haƙuri da zan iya bayarwa daidai wannan lokaci shine mu yi aure domin Allah, kuma mu sa a zuciyarmu wani lokaci za a samu saɓani, za a samu rashin jin daɗin juna. Amma kuma ai idan ka duba daman an yi auren nan ne domin sai mutu ka raba. Idan rashin fahimta ya shiga tsakaninka da matanka, kai kokari ku zauna ku sasanta ba tare da kowa ma ya ji ba. 'Yar uwa, a duk lokacin da kike ganin ke kin kai wani waje, shi yasa namiji bai kai komai a wajenki ba za a taɓa samun daɗin aure ba. Amma ki sani wallahi aure yana da mutunci, aure yana da kima, aure yana da nashi amfani a rayuwa. Yakan baki security, yakan kare maka hujjojinki. Duk inda kike da aure, yanda za a kalle ki daban yake. Ni dai a Moment with Bilki Sambo abin da zan faɗa wa mata ko in ba da shawara shine, a ko'ina kike ko gaban iyayenki kike, dole ne ba za ki samu abin da kike nema 100% ba.
dole akwai lokacin da su kansu iyayen da suka kawo ki duniya za su miki abin da ba daidai ba, to amma haka za ki yi haƙuri domin iyayenki ne. To haka ki sani aurenki idan ba ki yi haƙuri ba, kowane namiji kika fita hakan nan suke, sai dai kawai a samu bambanci kallilan. To idan kika yi haƙuri za ki gyara naki, za ki gyara naki to your own taste, to yanda kike so, kuma insha Allahu Allah Ubangiji zai duba ya daidaita tsakani. Mutuna muna kasancewa ne domin namu al'umman da muke so mu gina. Idan muka ga akan cewa ba mu ɗauki auren da daraja ba, ta ya za a yi gobe mu gaya wa ƙannenmu ko mu gaya wa 'ya'yanmu akan cewa auren nan fa shine daidai, domin ai ba mu nuna misali a tattare da namu ba. To idan haka ne kakan faɗi abin da za ka aikata. 'Yan uwa mata, ba wai don na sani ba, sai dai kawai domin ba da na gudunmawa a cikin al'ummata. Mu zauna a gidajen mazajenmu, mu yi biyayyen aure, mu yi haƙuri, komai zai wuce. Mu tuna muna yi domin Allah, muna yi kuma domin ranar gobe kiyama mu samu kyakkyawar rayuwa. Allah Ubangiji ya zaunar da mu a gidajenmu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kaɗa sharri, ya kaɗa fitina. To a nan nake cewa bisalam, mu haɗu a wani shiri na gaba insha Allah. Sannan akwai a Facebook ga sunan zan faɗe shi ɗan uwa. Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.